manzo Allah ya ce kowa ya kalli da wa zai yi abota. Idan ka tuna abokinka shine a sahun gaba na sallar jana'izar ka, to zaka zaba aboki na gari. Mun shine su ne za su hau sahun farko a sallar jana'izar ka. Hakan in kai waɗanda ma ko addu'ar sallar jana'izar ma wata kila ba su iya ba. Haka daga nan ka samu matsala. Abotar mutanen kirki tana da albarka. Shi yasa annabi ya kwatanta ta da mai zama da mai siyar da turare. Cewa in kana zama da mutumin kirki kamar kana zama da mai sai da turare ne, ko ya san maka turaren ya zuba maka, ko kuma kamshin turaren ka tashi kana kamshi. Shi kuma aboki mummuna shine kamar mai ziga-zigi ne, wanda ko dai ya kona maka kaya ko kuma warin hayaki ya ishe ka. Duba kare ne ya aboci mutane nagari, amma Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani. Misali mafi muni da Allah ya a Qur'ani da kare ya yi shi, ce mathalul kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath sa'a mathalan alqawmul ladhina kadzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kaga misali ne da kare, ma kuma ga wani can karen a cikin suratul kahf sai da Allah ya faɗe shi sau 4 yana yabansa. Bal ma an tsare jikin ashabul kahf, shi ma aka tsare jikinsa sai da yayi wannan walabithu fi kahfihim 300 sinina wasdadu 9, sai da yayi wannan shekara 309 shi ma jikinsa bai lalace. Amma inda Allah ya nuna cewa in rana ta fuskanto kogonsu sai Allah ya juya su, mun kan rana ta taba jikinsu ta lalata. Wasu malaman suka ce ana barin rana ta taba jirkircin gwargwadon yanda za ta yi preserving jikinsu, sai kuma a kautar da ranar daga kofar kogon. Hakan ta je faduwa, gobe ma ta fito haka Allah yake mata. To tare da karansu aka yi musu wannan. Me yasa? Saboda ya abuci mutanen kirki. Ko ina zaka ga Allah yana cewa wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasit. Har ma Allah ya ce law tala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulaita minhum ru'ba. Da zaka leka ma ka kalle su sai a sa ma razani a cikin zuciyarka. Shi ma karan ya zama wali. Sa wani ya ce inda waliyi a cikin karnuka, bakaran ashabul kafi, saboda ya aboci waliyan Allah ya zauna da su. Haka Allah yana cewa waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kaje inda Allah ya ce madalla da wannan tawaga. Wato in ka zama cikin wannan group din to madalla da ku. Ko dai cikin annabawa ko siddiƙai ko shahidai ko kuma salihan bayi. Haka duk inda aka juyo ka zama kana tare da salihan bayi. Shi sa Al-Albani tun a cikin littafinsa na sallah da ya koyar, wato sifatu salatin nabi, yake cewa mafi albarkar mutane a duniya su ne masu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to yana ma wasiya ka zama malamin hadisi. Idan ba za ka iya ba ka zama ɗalibin hadisi. Ya ce in ba za ka iya ba ka ringa bin malaman hadisi. In ba za ka iya ba inda ake karanta hadisi ka leko, in an ce kala rasulullah ka ce sallallahu alaihi wasallam ka shiga ciki. Ya ce domin za a rubuta da kai. Zama da mutanen kirki. Hadisin nan da manzo Allah ya ce Allah yana da mala'iku sayyahin fil ard, wanda suke yawo a bayan ƙasa, aikinsu kawai suna neman majalisan da ake karatu da kuma zikirin Allah da tunatarwa da karatun alkur'ani da karatun addini. To idan suka ga inda ake wannan karatun, sai ɗayansu ya ce haɗinmu ku zo zuwa ga abin da kuke nema, ga abin da kuke nema mun samu, majalisi na zikiri na ambatan Allah. Sai Allah ya tambayi wannan mala'ikun wa huwa a'lamu bihim. Allah ya fi su sanin halin bayinsa, amma sai ya ce wannan bayin nawa me suke nema, me suke yi? Sai ya ce ai suna yabanka ne, suna kamba maka. Sai ya ce sun ganni ne? Su ce a'a. Ya ce to da sun ganni da ya za su kenan? Sai su ce ai da sun fi haka kamba maka da jinjina maka. Sai ya ce to me suke nema? Sai su ce aljanna. Ya ce sun ga aljanna ne? Sai su ce a'a. Me kuke tunani da sun ga aljanna? Sai su ce ai da sun kasance sun fi kwaɗayin aljanna sama da yanda suke yi a yanzu. Sai Allah ya ce me suke tsoro? Su ce wuta. Ya ce sun ga wuta ne? Su ce a'a, amma da sun ga wuta da sun fi tsoronta sama da yanda suke tsoronta a yanzu. Sai Allah ya ce ku mala'ikuna ina kafa ku shaida, na shigar da su abinda suke so din na aljanna, kuma abinda suke tsoro na wuta na tsira da su.
to inda nake son kawo mana mala'ika daga cikinsu sai ce ya Allah akwai wane shi bukata ce ta zo wucewa da shi ya ga ana wani abu ya tsaya ko wani abu ne ya kashi wurin watakila caji ya zo sawa ko akwai wanda ya yi su haɗu a lecture theater ba su haɗu bai ce zan kama shi a masallaci. Wata bukata ce ta kawo shi ja'a li hajatihi, bukatarsa ce ta kawo shi wurin sai su ce akwai wannan, sai Allah ya ce a hada da shi an yafe musu domin innahum qaumun, su mutane ne da la yashqa jalisuhum, wanda ma ya rabe su baya tabewa. Kaga dadin zama da mutanen kirki wannan yayi sai ya saka zaba abokai na gari.